amma gaskiya na yi mamakin da aka ce masa ne. Mamaki? To ai na fi kowa murna na nan da Allah. Ai na san kai dan adawa ne. Ani baba kai ka san ina bayan Kristi. Ina Juventus ne ga kai. Ya. Kada yi mafarki na ya zama gaskiya. Yarinyar da na baku labari? Waccan ita ce kawarta kuma yadda ka ga sun taho din nan wallahi haka ita ma suka taho da ita. Rayuwar nan sai ya kawata. Shi ne wanda nake ba ki labari. Shi ne wa? Wanda nake ba ki labari ma. Ya. Shi kawata ne sai. Mafarki. Yarinyar da kawata ki maza ki je ki same sa ki gaya masa kawai kina son sa. Kawata ba zan iya ba gaskiya. To idan kika wasa da wannan dama ta kin rasa shi kenan har abada. Amma dai ba wannan ba kina da bayar da tabbata. Ina da shi yana dan sai ban azumi. Kai da ka tani halin. Wannan kike rubuta? Zan gaya miki sirri ne wani. Ashe akwai abin da zaki buye min ko? Kin ji? Jira ni ina zo. Malam na su cikin yawon sallah. Gashi ne in ka ga dama ka ɗauka ka karanta in baka ga dama ba ka bashi. Yana kun tsaya kuma? Ina zuwa. Wace ce wannan? Kuma wannan irin cin fuska ne. Ba komai bane shahid. Abokiyar wasa ta ce. Kuma dai menene bai kamata a ce a gaban mu da ta gora maka Mariya. Yawa ne. Shine. Yawa. Buɗe magana yana ciki. Wannan sirri ne. Idan ta wari za mu ji. Gidan liman nan ne gidan liman da gani ba tambaya nan ne gidan liman. Allah gafarta mushi. Amin. Amin. Sa huta. Ka san ka'ida. Kamata a ce kafin ka kai gawa a raba gado. Kuma ina aka ce ma haka? A raba gado kafin kai gawa. Gadon naka ne? Kai da Allah saurara da Allah. Malam Hudu, shan wai shinkawa ya kamata a sani ho shinkawa za su kawo ko taliya. Yawwa. Kai ma kana daga cikin wanda za su ci hakin marayu ko? To wai ni ban ji ana magana a kawo kulu wallahi kafa uku ba sai dai wannan ya ce a kawo shinkafa wannan ya ce me za a kawo. Ya iya ne? In ma akwai wanda zai yi maganan nan kulu wallahi ni ne zan yi. To dan haka kada shige mun fa. Ai bai iya ba. Wallahi Allah. Sannan ko Allah shi albarka kunji. Ko wani zai ce a kawo kulu wallahi ni ne kasan zan kawo ko. Allah wallahi in ban tube mun bugu ba shege nake. Ai hakuri ranka. Allah wallahi ba sai an yi haka ba. Kaga jahilci ko? Ba sai Allah wallahi sai ba sai an yi haka ba. Barkan. Yawa barka ne. Allah Ba sai an yi haka ba. Bari ga ma gaskiya malam Hudu. Na rantse da Allah in dai haka zaka ja in san daga wannan. Kuma san sai a gurin nan ba. To me in baka bi sallah. Mana? Aikin banza. Taho a saurara. Kai ya hakuri. Jama'a suna kallon ku. In kun kai faɗa ai abin bai ba. Kai da ka bar shi ya tafi. Ai da lura ma kai dan bakin ciki na ne. Ku bi shi kai ku huta. Kuma wallahi mun yanke alaka da kai dan ubanka. Ku bi shi. Ai da ka tsaya ko ba dan komi ba. Dan an kawo abinci ka ɗiba ka ci. Kai ake ta magana abun samu.
Allah ga wata malam mutane fa sun kan kama arwalla dai suka yi ni jiran na kai ka ban dai in samu tabarakin butar ga. Wai alwala kake jira yi? Yau yaushe? Yau Alhamis. To tun sallan da na ja ku ranar Juma'a. Yau kwana 6 kenan. To tana nan a jikina. Allah ya taimaki liman. Allah ya taimaki liman. Allah ya ƙara tsarki. Gaskiya ne. Allah ya ƙara. Na gode. Ai na gaya maka ni alwala fa ni fa in na ga ma alwala a shekara sai in ta so 4. Gaskiya ne wannan. Wallahi saboda amahi imani. Kuma kai da baka yi tusa ba ta kare ba. A'a. Ai ni barin san da kai ni mu kashin mu kasan mu ba mu cika yi ba saboda lazimi. Bai sani ba. Istighfari. Bai sani ba ne. Hai lala. Sai dai kawai in kuskure baki. To yanzu ni dai ina samun tabarraki ko? Maganar farko ita ce maganar ƙarshe wanda ke da azanci shi yake kyawun. Shi kenan kawai. Allah ya ko fito mana da gawan na mutalaci. Allah. To ai ni ma bar kawai in yi taimama. Ai ana yi ko? Su ko tsoron gawa ba sa ji. Ba sa yi. Kiska na Sun ganni na wurin da yaran zamani. Ka san suna ganin irin ku kuma hankalin su kwanta ya kai. Me haɗi na da ita? Me dalilin da ya sa ta yi min wannan wulaƙanci a cikin abokaina? Tabbas ina buƙatar amsoshin tambayoyina. Namba. Sannan kuma in tabbatar da na kira. Wannan wani irin umarni ne? Zan kira ɗin domin in tabbatar da amsoshin tambayoyina. Gidan liman nan ne gidan liman da gani ba tambaya nan ne gidan liman. Da akwai takwakiya a gidan liman ba tantama ba a raina batun liman ba a ja da batun liman. Gidan liman nan ne gidan liman. Ko dai gaskiya afara ne hanyar da na ɗauko ba mai bullewa ba ne. Gidan liman, gidan liman, gidan liman. Lamba ba suna. Hello? Wace ce ke? Ya za ka kira ni ka dinga tambaya ni wace ce? Kai zan tambaya dai kai wane ne? Ɗazu kin zo kin same ni a cikin abokaina. Kin mare ni. Sannan kika jefa min takarda mai ɗauke da nambar waya. Sannan kuma kika ce in tabbata na kira. A shirye ka san mai magana. Amma baka ji zuciyarka tana bugawa ba? Me zai sa zuciyata ta buga? Ya kamata ka ji bugun zuciya. Ba karamin abu ke sa zuciyata ta buga ba. Duk abin da kika ga ya sa zuciyata ta buga. To ki tabbatar da cewa wannan abin babban abu ne. Ni dai kawai ina buƙatar na san ke wace ce. Za ka sani amma ba yanzu. Sai yaushe? Sai ran da ka fara jin bugawa zuciya da faɗuwar gaba duk sanda ka tunawa da Gidan liman, gidan liman, gidan liman. Basma! Ina ta sallama baki an saba ga waya kuma ana ta kira. Kuma ba suna ban san me kira ba.
To ta yaya za ki san me kira ba sai kin dauka kin kara za ki ji me kira. Na fi san yanzu mutane yanzu ba abin yadda ba ne. To gashi nan kara kira sai ki kace ta ni ba zan iya ba. Sai ki manki an sai ki dauka kin ki a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya wannan ba aljana bace kuwa. Subhanallah. Ba zai fitar da ni a cikin wannan rudani. Yawwa. Kowa ya shirya ko? Kowa da ya shirya. Awo. Nan bangaren kuma kun shirya? To da Allah masu waya su kashe waya. Masu kuma tana a cire batir. Yawwa, kun shirya ko mu fara ko? To, za mu fara. Kun ji ko? Da Allah ta da mana iqama. Ai sallar gawa da mala, sallar gawa da mala, sallar gawa. Ina tuna. Wallahi na tuna. Ya hakuri ko san. Ya hakuri. Akwai mantuwa abin da yawa. To shirya mu fara. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu Subhanallahi. Subhanallah. Subhanallahi dai ka san ba a magana ka san. Allahu akbar. Allahu akbar. Kai subhanallahi la ilaha illallah dala kai malam. Wallahi haka kike ko. Wallahi ga baki dai a rikice nake wallahi. Ana ka san ba a ruku ka sallar gawa fa. Wallahi din na rikice. Ta rantsa da Allah. Kun san aboki ne na akwai Ka san Alhaji Amini na ne na kusa. Wallahi haka. Wallahi mutuwar Alhaji ya yi ta ya rikice. To yadda za a yi malam. Hankuri da kai wani hija sallar da. Ga baba. Da raina. Wallahi da raina ba dan iskan da sai jam Alhaji sallah. To ba da tawa Allah, tawa annabi ya da mutum musulmi cewa Allah. Ƙwarai ko wallahi na rikice ni zan nufi. Na baba ku. Ya hankuri. Na nufi. Ya hankuri. Goma sunka. Ya hankuri ne. Allah na mamaye a zuciya. Allah. Kawai to ku daukai. Gidan liman. Gidan liman. Wai Salman har yanzu shiru daga bare je dawo. Allah ya sa di lafiya. Kai manta, kai ka manta da abin da faru ne? Ka san fa ya sha mari ba. Wallahi kawai na gani ya je rage ta ne. Amma fa ni har yanzu ina abun nan na daure mun kai. Wannan da yin wasa ne haka. Kai, wannan abu kana ji kana gani, ka san cewa wannan ba wasa bane. Ka san abu irin haka idan ya faru sai ka ji abin da ake ce ma me tabarman kunya sai ka ga ana ita da bodi ko? To sai ko irin haka ne ba. To Allah ya kiyaye na gaba. Amma sai zan jin takeici da ban zabga mata mari ba. a kai asuwa kai kana ji ba a shiga tsakanin mutane irin haka fa wallahi baka ba banza zaka kwashi kunya wallahi ko fa kan kai wai na daren nan wai ka kawai wannan mutanen fa Allah na ruwa cewa akwai rainin wayo al'amarin su gaskiya kai matsalar ma da aka samu wannan taliyar da aka kawo yayi yaji wallahi kuma ya ji kihi dan ni da ya makale min nan wallahi na azama wucewa zan yi in ga wannan wannan kai da ka suka kai wuta ce aka fara zuro maka na rantse da Allah saboda kana ɗaya daga cikin macuta masu hakin marayu na ci gaba da maganar mana saboda muna fin yawa na alaji da Allah ka dafa komai a bar shi haka kowa ya watsi ka ji ko ka dafa komai kyale shi dan alaji mahaukaci na ni ne mahaukaci kai dan bakin ciki kai ki dahu ne Allah kai abinda kai Allah sai na yake ka taimakon da aka yi ruwa na ko da shi kawai na roda ce mai nayi ko shi za a sha ce mai nayi a daho shayi Allah wallahi ana cikin zuwa sai Allah ya alaji Allah ya alaji ƙaran madara ko ƙaran milo ƙaran bombita ƙaran suga wallahi muna morewa Allah wallahi Allah maimaita mana haka aka yi jahili ci gaba alaikum assalam walli man an ce yau a da kai dan zabuto je ka ganshi dan daga ni ya Allah yawa yawa da haramun ka sai ta
Ya hakuri, ashe fa ni malami na ga sai likiliki kake. ban hakuri. Ta fara mana. Bige mani. Yawwa. Nan iska. Anya wai malam Hudu ko anya yana shiga aljanna. Tare za ku shiga wuta. Saboda kai a ƙasan wutan ma gidan rodi za a maka. Ka fada ciki. Saboda kai munafiki ne na ƙarshe. Wato idan baya nan sai kai maganarsa. Idan kuma yana nan sai ka bayan shi. Ni ka ga laifi na wallahi tumbina na kawai yaki. Yaki shi da musulunci. To na rantsa da Allah idan baka yi wasa ba za ka ci durun waka. Kai jahili. Na ga ma gaskiya. Malam ai kai an malamin kwarai haba ko ni. Ka kyale hiji ta dambarwa ta yi. In ya ta lahira ka sha kashi. Ku je lahira dai. Allah. Muna saman aljanna kuna in kasa. To kai kana watso ma ruwa. Yanzu kai in tambaye ka. Kai da kaka faɗan haka yanzu kai aikin me kai na shiga aljanna. Aiki ɗaya ma sai kai na aljanna. Kin cin abincin nan da nayi. Kuma kayi makanka dan wallahi kaga dai ta ji kihi ga kwai. Kifin wuta kwan wuta ba? Wa. Mala ya riga ya hodi mana cewa yana da gado cikin abin ga ko mun ci kuma hakkin malam na manka ci ba na kowa ba. Hakkin malam ko hakkin marayu? Hakkin marayu. Kai ga wacce aya ka karanto ka malam bai da hakki ciki. Za a gure ni kenan ko? Za a gure. Wani can kana garin ba magana. Sai in ga kamar suna magana suna kallo nan ne. Ka san alaƙan da ke tsakanina da mahaifinka. Yawwa. Don haka mahaifinka babban amini na ne. Yanda ya kokarta ya dage akan sai an bani limanci a garin nan. Haka ne malam. Ka san ba zan taɓa mantawa da albin alkhairin da ya mun ba. Tabbas. Allah ya babanka. To don haka ba zan ga za a cuce ka in zira ido in shiru ina kallo ba. Malam ba fahimci ka ba. Ɗazun ne, ka san mu malamai wani sa'in mukan gane wa an sa abubuwa. To ina zaune sai na lura da 'yan uwanka suna wani magana haka. Sai na karanta, sai na ga so suke wai su ɗebo an su dukiya na babanku su ɓoye. Malam 'yan uwana wallahi ba zai yiwu ba. Ka yi hankali ko in can munafukan za su yi. Kana zuwa in an gama zaman makokin yau ka tada rigima ka tada bal ka dada hargitsi ka ce wallahi sai an raba dukiyar nan ka ji ko ai malam abin da za a kenan yau zan tada rigima a gidan nan ba wanda zai bacci sai an kawo dukiyar a gaban ka tare ba a gabana a kawo su a kime su haka za a yi malam da kyau yaran kirki yawa malam Allah ji kan babanka amin amin ai halin ka halin babanka ko malam kenan malam sannan kuma in an raba gadon ko malam ka cire wani abu a maka addu'a saboda za su dinga bibiyan ka da asiri. Malam kuma fara baka yanzu ne? A'a, ka bari wa'annan dukiyar da a kawo su gabana. To shikenan malam. Kai shiru kai kaman ba mai faɗi komai ba. To malam. Ka je. Shikenan malam. Gidan liman nan ne gidan liman. Gidan liman. Ai wato ina gaya miki. Kuɗin nan na zuwa rushe gidan nan za a yi amai da shi gidan sama. Wallahi gidan sama za a mai da shi. Malam, yau wasu kuɗi na shigo maka haka masu yawa tun jiya kake ta nanatawa har zuwa yau fa. Ba ki gane ba. Amma na tabbata idan kuɗin sun zo a lokacin za ki gane. Allah sa kuɗin ba na ran bane. Ke? Lalle ko kwanan nan balla yarinyar nan. Ke? Ni ke gama haka? Ke ba ki ji maganar da take gaya min ba? Ha ba malam wani irin ballawa wannan yarinyar kace zaka balla ta kuma daga magana addu'a ba tai maka sai ka ce amin. Wannan yarinyar anya ko yarinyar nan ba ƴar ruwa bane? Wallahi ban haifi ƴar ruwa ba. Yarinya ta mutum ce. Ya za ki ce ba ta haifi ƴar ruwa ba? Waye bai san ki ba waye bai san dangin kowa? Ka dangin ku ƴar ruwa ne, baban ki ɗan ruwa ne. Kakanki ina jin ya kai shekara, sanda ya shekara 70 a ruwa sannan ya fito. Wannan ba tarihin gidanmu bane sai dai tarihin gidanku ne amma ba na gidanmu bane mari. To wallahi bari san da ke na gaji. Aure zan ƙara. Allah sanya alkai. Ko ma baki addu'a ba mu ne kuma sai yin addu'an nan ta karbu. To ko ma baki addu'a ba zan makaina. Yawwa, ki sani kawai ki san da sani. Dama ina neman abin da yake mun wallahi in ƙara aure. Wurin yi nisa wara in gani. Ina dawo. Allah ya tsare. Dai aure ne a je a yi tsayi. Ayi magana. Ba a raina batun liman, ba a ja da batun liman. Gidan liman nan ne gidan liman.
gidan liman, gidan liman, gidan liman. Na yi imani a sannu soyayya ta za ta ratsa cikin zuciyarka. Sai ran da ka furta kana so na. Gidan liman nan ne gidan liman, gidan liman, gidan liman, gidan liman. Wanda Allah ɗan domin da duki. Yawwa. Wani da Allah sa da yanka. Da wannan din kan. Bara ɗaya to an galgale. Na ji kana ce in tawo maka da dutse. Ai inda baka yi tuta ba. Da dai na ta gida tuto zan yi. To alwalan ka na nan. Yau wadansu kutu. Wallahi cigiya nake yi. Kuɗin ka sun ka haɗa wurin ga. A'a. Rawara nake yi. Bami. Ba rawara aure nake son ƙara. Do Allah mallan do Allah bar wagga magana. Yo shi kai da tijanta ka wagga magana. Kai gidanka ga shi lahiya lau abubuwa na ta lahiya lau. Ka ban mu ƴan matasa mu ce mu yi aure amma kai ka kwan biyu. Wallahi na gaje ciyarwa ne. Shi yasa nake son a neman mun bazawara wacce take aikin gwamnati ko kuma wacce take aikin banki. Kaga sai da dinga ci da ni. Okay. Ina ganin duk yadda za a yi duk garin ga babu wadda ta dace da kai illa Talatu mai tuwo. Kuma fa haka ne. Kaga ka ɗibi tuwo ka ɗibi masa. Wallahi ga baki ɗaya na manta da ita. Na rance da Allah ƴan mallan. To ka san dai Hausawa sun ce karfe da zafin shi ake duka. Wallahi. To yanzu haka kai tsaye shagon ta zan je. Ka tayi dai. Binan ta hi ma sauki. Nan. Sai na dawo. Au in mahaukaci hake ai ka Talatu mai tuwo ta hika hauka dan ko walla son kuɗi ta hika. Ita da ta bushe hitullunta. Maganar farko ita ce maganar ƙarshe, wanda ke da azanci shi yake kyawun zance. Kai, ita ce fa. Haɗuwar gaba, bugun zuciya, me zai sa gaba na rubuta? Me ke shirin faruwa da ni? Babu shakka ga mu. Tabbas wannan aljana ce. Amma me yasa take bibiya? Me ne mata? Me take nema a wajen?